Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da dawowa wannan channel namu mai albarka. So wanda bai mana subscribe ba ya daure ya mana subscribe, sannan a yi liking ɗin wannan bidiyo ɗin idan ya burge ku. Idan da wani mai tambaya da wani abin da bai gane ba zai iya mana comment, sannan a yi sharing ɗin wannan bidiyo don a danna ƙararrawar sanarwa domin da mun saki wani sabon bidiyo a sanar da ku ba da jimawa ba, saboda za mu dinga kawo muku bidiyoyi masu amfani sosai insha Allah. Bidiyon da muke tafi da shi yau shine muna tafi da bidiyo akan yadda ake creating NFT. Mutane da yawa za su ce NFT ma'ana non-fungible tokens. So how do you create them? So starting things off with yadda ake creating ɗinsu. So da farko dai mutum yana buƙatar Trust Wallet ko kuma MetaMask. So ni for now I'll use MetaMask. So bari in shiga MetaMask ɗina don mun nuna muku yadda ake creating ɗin shi. So ga yanan MetaMask ina na buɗe ta. So na sa mata security wurin cire. Wow, so ga MetaMask ina ga ta kuma yadda kuke gani wanda komai a ciki 0 BNB, ban sa komai a ciki ba. In kuma mutum yana buƙatar ya creating wannan NFT, yana buƙatar ya ɗan samu kaman smart chain a wallet ɗin shi, sannan kuma mutum sai ya tabbatar ya yi wannan configuration ɗin nan ya mai da shi smart chain. Idan mutum sabuwar wallet garai tana kan Ethereum ne, wani magani kun gani tana kan Ethereum ne nan sama inda kuke gani. So sai mutum ya biya ya ƙara waɗannan nan. Akwai yadda ake bi a ƙara waɗannan ɗin, a ƙara networks ɗin. So yadda ake ƙara network ɗin mutum ya je ya sa a wuraren Google Chrome haka, sai zai ce Binance Smart Chain Mainnet Network Add, ko zai sacin a abin nan za su ba shi wanda zai sacin. So mu yanzu bari mu shiga ku gani. So sai ku zo nan in kuna so ku yi adin ɗin shi, I think settings, sai ku zo wuraren network. Mu ka zo wuraren network sai ku sa add network, to za su ba ku can Google Chrome ɗin za su ba ku abin da za ku cike nan wurin da shi, sai ku kofo su exactly ku zo ku cike nan wuraren da shi, ko za ku je ku sa Binance Smart Chain Network Add in MetaMask, to za su ba ku abubuwan da za ku sa ku cike. Kuna sawa automatically kamar yadda ku ga nawa haka, yadda nan shi za ku ga kuma mainnet ɗinku ga yanan Smart Chain ya zo, sai ku zo ku taɓa Smart Chain ɗin. So kun tabbatar kun taɓa shi, sai ku dawo ɗan wannan yankan nan guda uku, sai ku zo ku taɓa inda aka sa browser. So bari fitar da wannan tab ɗin, bari open new tab. So na yi open new tab zai kawo ku haka in ku taɓa browser ɗin. To a daidai wuraren da aka sa search ɗin nan ko type URL, sai mu search ɗin refinable.com. I think I'm right. So zai buɗe muku shi kamar haka, kamar yadda kuka gani. So to in ya buɗe muku kamar haka, pasting abin da ya kamata ku ga marketplace, ga trade, MetaMask, kasuwa waye. So mun zo mu creating ne, sai mu taɓa inda aka sa wannan inda aka sa create ɗin nan, create, sai mu taɓa. Ga nan zai buɗe.
network is giving me headache. So kamar yadda kuke gani sai mu taɓa create. So create ya buɗe. Next thing abinda za mu yi sai mu connecting ɗin wallet ɗinmu. Bayan nan suna ce mana sign in with your wallet. You have to log in order to create an NFT. In muna so mu create NFT sai mun yi login, amma farko sai mun click connect wallet button to get started. In muna so mu fara sai mun danna connect wallet, sai mu taɓa wannan connect wallet. So zai tambaye mu a nan da wallet ne, to na gaya muku MetaMask ne. Gaya MetaMask zai fito sai mu taɓa MetaMask. Gaya nan zai connecting da kanshi, kun gani. Sai mu zo nan ya kawo mana sai mu sa sign in. Dama ya ce mana in muka danna connect wallet sai mana sign in, sannan ba mu dama mu sign in sai mu taɓa sign. So gaya nan wallet ɗin ta yi connecting. So na farkon nan hoton da nake so minting ɗin shi mai da shi NFT. Hoto na ne ko wani zane ne da na yi a hoto, zan iya ɗauka sashi, ko kuma hoton na ɗauko a internet sai ɗan yi irin customizing ɗin shi na cancanza mai wasu abubuwa, color da ɗan wasu abubuwa. Tunda shi NFT yana zuwa unique ne, abu ɗaya ba a irin shi guda biyu iri ɗaya kawai ke. To sai in taɓa wannan choose file, zai kawo cikin file ɗina, kun gani. Sai in zaɓi me nake so in yi NFT ɗin shi, maybe wannan shi ne nake so in mai da shi NFT, irin wanda na zana ne ko in ɗauko a Google na canza mai suna a wani network ne in bashi a BSC saboda ya fi sauƙin transaction. Maybe sai in sa title sunan NFT ɗina, bari in sa mai baby kawai for example. Kai ma an kai naka sai ka sa mai sunan da za ka sa mai, sai description. Collectible ɗin sai kai bayani akan shi collectible ɗin ya yake da kuma dalilin da yasa aka ƙirƙire shi. So wannan ya danganta daga abin da mutum zai rubuta. Ni kawai bari in sa komai na ga dama kawai, ko kuma kawai bari in mai da shi haka matsayin shi ne description ɗina. Amma ba wai abin da za ka je ka sa ba kenan. Description ɗinka kai za ka yi abin nan ɗinka ka san, sannan ka sa tag wanda shi zai ba da dama a yi discovering ɗin shi, a san a yi exploring ɗin shi in an yi searching ɗin abin da ya shafi irin NFT ɗinka a gani har a zo a siya. Maybe kawai zan sa kawai nemo shi ne tag ɗina. Sai mutum yana so ya ƙara wani tag ne, kun gani. Kala-kalan tag dai mutum zai iya sa wanda za a iya searching ɗin shi a internet, wanda an yi searching za a iya searching ɗin shi NFT ɗin mutum. So edition ɗin guda nawa mutum yake so ya yi, maybe wurin bashi a guda ɗaya. Sannan so royalty a option to fund. So zan iya barin nan percentage ɗin da nake so idan wani ya siya, in ka samu percentage wurin bashi a 1. Sannan list for sale, zan iya listing ɗin shi domin in sayar da shi. Ma'ana zan iya listing ɗin shi a marketplace, idan wani ya gani yana so zai iya siye, sai in taɓa wannan kawai list ɗin nan. Fixed price, zan iya sa mai farashi, maybe in sa mai 5 BNB nake so sai da shi. Ko me zan yi na gaba sai in danna agree ɗin nan. So ga nan zai uploading ɗin file ɗin. Bacin ya gama uploading file ɗin zai zo minting ɗin shi, sannan ya zo listing. Buy now. You will be asked to sign in a message on your wallet. So ga nan zai gama uploading. After ya gama uploading zai minting. Ga nan muna jira zai ɗan ɗau lokaci yana uploading ɗin. Sannan bacin ya gama uploading zai koma kan minting. Sannan kar ku manta dole sai mutum yana da BNB. Ya danganta daga BNB ɗin za su ɗan caji mutum ba yawa dai. BNB ɗin ya kasance kamar kana da na dala ɗaya a wallet ɗinka. So kun ga za su caji ni BNB, kun ga 0.0015 BNB. Ni kuma ban da BNB ko ɗaya da na kwatanta muku kun gani, amma dai in kuna da BNB nan wurin zai wuce muku sai ku danna confirm, then you are good to go, your NFT is created. So za ku iya ganin shi. So ni saboda rashin BNB yasa ba zan yi ba, ni kawai na yi ne don in nuna muku hanyar da ake yi creating ɗin NFT.
Sannan kuma insha Allah in my next video zan yi yadda ake listing ɗin NFT irin a marketplace like Binance da sauran wasu wurare insha Allah. Wannan kuma ɗaya daga cikin hanyar da ake creating NFT ne, ba iyakansa ba kenan. Akwai thousands of ways da ake creating NFT, amma wannan ɗaya daga cikin hanyar ne na nuna muku. Zan zo in yi bidiyo na gaba yadda ake listing ɗin shi kamar irin a Binance haka. So in kun ji daɗin wannan bidiyon ku danna min alamar like da subscribe, sannan ku share ɗin bidiyo ɗin nan. So nan tun da ni ba yi zan yi ba kuma ban da BNB barin fita koma baya. Bayan kun ga minting user rejected da transaction saboda ban da wannan gabaki ɗaya. So in ya gama minting ya gan shi ya kai, za ku gan shi a nan. Kun gani NFT ɗin in an yi minting ɗin shi, NFT ɗin zai zama haka. Ga hoton da na sa, ga sunan da na sa mai, da kuma BNB ɗin da na sa zan yi listing ina so in sayar da shi akan wannan farashin. Zan zo in gan shi, zan iya ganin shi a nan. So kun gani in za a turo min kuɗin ga create wallet ina da na creating, zan iya shiga nan in ga other collectibles in ina da shi da yawa. Sannan wani na so ya buy zai siye shi da Ethereum BNB guda 5. So wannan kenan. Sannan ɗan nan wurin zai bani dama in ga profile ɗina da items ina da nake da su wanda na yi minting. Inda na yi minting ɗin wasu za ku gan su a nan. To ban yi minting komai ba, ba komai a wurin. Ga wallet ɗina. Sannan in ina so kawai in yi disconnecting daga wannan website ɗin, sai in danna disconnect. Shi kenan na yi disconnecting, shi kenan na fita gabaki ɗaya kenan. So wannan yanda ake yi kenan insha Allah. Ku mana like, ku mana subscribe, sannan ku yi share ɗin bidiyo ɗin nan. Zan zo da bidiyo yanda ake listing ɗin shi a marketplace like Binance and others insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.